بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tarbiyya ita ce tushen kowane irin ɗan adam. Duk wani saƙo da wani annabi zai zo da shi, ko wani masanin falsafa ko wani mai tarbiyya, duk wani mutum da yake ƙoƙarin ya kawo wani alheri ko ci gaba a duniya, to tarbiyya ita ce jigo na wannan al'amari. Kuma ita abin da ake cewa tarbiyya shi ne yin abin da ya kamata wanda hankali zai karɓi kyansa, da kaucewa abin da hankali zai ga muninsa. Annabawan Allah akan haka suka zo, ragowar mutane da suka rayu kafin annabawa da bayan annabawa da mabiya annabawa da waɗanda ba su da addini, masu tunanin alheri ga ɗan adam, su ma akan tarbiyya suka gina rayuwarsu. Kuma babu abin da zai baka girma da ƙima cikin al'umma kamar tarbiyya. Don haka duk lokacin da ka ji an ce wane ba shi da tarbiyya, ma'ana wato ba zai zama cikakken mutum ba kenan. Idan an ce wane yana da tarbiyya, ma'ana ya zama kamili kenan. Ita kuma tarbiyya abubuwa daban-daban ne suke ƙunsarta. Idan mutum ya zama wato yana da mutunci wajen kalmomin da zai faɗa, ko wajen abin da zai aikata, ko wajen ɗabi'a da zai yi, ko wajen mu'amala da zai yi, duk wannan magana ce ta tarbiyya. Duk lokacin da mutum zai zagi wani ko ya ci mutuncin wani ko ya ƙi girmama wani ko ya ƙi girmama na gaba da shi, ko ya yi wani abu na rashin mutunci ko ya yi batsa da ba ta dace ba, duk wannan abu ne da ake kira da suna rashin tarbiyya. Sannan ita tarbiyyar nan ita ce ginin al'umma. Duk al'ummar da ba ta da tarbiyya, to wannan al'ummar ba za ta zama cikakkiyar al'umma ba. Domin me ba za ta samu nasarar da ci gaban rayuwa ba, kuma al'ummar ba za su samu jin daɗin rayuwa a junansu ba. Amma tarbiyya ita ke taimakawa al'umma su rayu rayuwa mai tsafta. Hatta doka da oda da kake gani a ɓangaren tarbiyya take. Danja da za ta tsaye da kai ko ɗan sanda da zai tsaye da kai in kana tafiya ya ce ka tsaya sai wane ya shige, sai wancan ya shige, sai wannan ya shige, a babin duk tarbiyya ne. Ita danja da koriya da yalo da ja da kowannensu yake aiki akan tarbiyya yake yi. Dokoki da kake gani ana kafawa na tsaftar gari ko kwashe shara ko kaza, ko a ce a'a yau ranar shara ce sanitation, duk a babin tarbiyya suke. Ko ka zo a ofis a ce komai a bi ƙa'ida wajen yin kaza ko yin kaza, duk a babin tarbiyya yake. Ko ka zo za ka yi aure a ce ka je iyayenta su yarda da kai ko kada su yarda da kai, ko iyayenka su zo su gabatar da neman kana son ka yi auri 'yarsu, duk a babin tarbiyya yake. Shi kansa aure nau'i ne na tarbiyya, duk da cewa Allah ya zaɓi aure ya zama shi ne tushen gina rayuwar ɗan adam da wanzuwarsa. Amma kuma shi ma akan tarbiyya yake tafiya, cewa mace ta yi biyayya ga mijinta, miji kuma ya kyautata wa matarsa. Sannan kirawo mutane, dangin mata su zo, dangin miji su zo wajen ɗaurin aure, ka ce ga wanda zai ɗaura aure, ga wakilin ango, ga waliyin amarya, duk a babin tarbiyya suke. Abin da ake cewa tarbiyya shi ne tsari, a yi abu a kan tsari wanda zai zamana kowane mutum ya yarda da abin ya yiwu. Misali in an tashi ka ga an tashi ture-ture, in za a yi wani abu ko za a raba wani abu a dinga turereniya, wannan duk rashin tarbiyya ne. Ko kuma misali mutum ya zama cikin jama'a ya je ya kama ihu da zantuka da ɗaga murya a cikin mutane fiye da ta kowa, rashin tarbiyya ne. Don haka tarbiyya tana da ma'ana mai faɗi, kuma duk al'umma idan tana son ci gaba to sai da tarbiyya. Idan babu tarbiyya al'umma ba za ta ci gaba ba. Kuma shi ake cewa ladabi da biyayya. Abin da ke nufi da ladabi tarbiyya. Biyayya shi ne girmama na gaba da kai da yin biyayya gare shi. Idan aka wayi gari na ƙasa zai zagi na sama ko ya ci mutuncinsa, to kaga rashin tarbiyya ne. Ko mutum ya zagi shugaba, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, minista ne, ya zage shi, rashin tarbiyya ne. Ko kuma shi gwamnan ko shugaban ƙasar ko ministan ko ɗan majalisa ya ba wani kuɗi ya je radiyo ya ci mutuncin wani, shi ma rashin tarbiyya ne. Don haka abubuwa suke. Don haka wajibi ne a sani
tarbiyya ita ce rayuwar ɗan adam, kuma dukan annabawa akan tarbiyya suka zo magana a kanta. Haka mutanen kirki, haka salihan bayi, haka duk waɗanda suka yi ƙoƙarin kawo ci gaban ƙasa da al'umma akan tarbiyya ne. Ko matuƙar babu tarbiyya to ci gaba ba zai wanzu ba. Wannan shi ne shimfiɗar da za a yi a game da wannan tsari na ba wai ba inki. Assalamu alaikum.